Me yasa 90% na traders suke failing? Kuma ya za ka iya kai kasancewa daga cikin 10% da suke samun riba a kasuwa? Gaskiya ce mai zafi, kashi 90 na traders suna faduwa. Idan kana son ka kasance cikin 10% ɗin, to sai ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Assalamu alaikum, a yau zan bayyana dalilan farko da suke sa mutane su rasa kuɗaɗensu, kuma zan koya muku step by step yadda za ku zama cikin 10% na masu yin nasara. Wani dalili na farko da ya sa ake rasa kuɗaɗe shine babu tsari, rashin plan. Ba su da plan. Da farko mutane ba su da wani plan. Suna shiga kasuwa saboda wani labari ko wani abu daban haka. Ba su da entry rule, ba su da wata doka ta shiga kasuwa, babu kuma stop loss da take profit da kuma lokacin da za a fita a kasuwa. Ka tabbatar ka rubuta trading plan ɗinka. Trading plan ɗinka kuma shine ka tabbatar ka samo coin ɗin da za ka yi trade da su. Ka samo coin ɗin da suka dace ka yi trading da su. Sannan ka ware time frame ɗinka, in minti 5 ne, in minti 15, in daily ne ma dai. Sannan akwai kuma dokanka na entry rule ɗinka da kuma stop loss ɗinka da kuma take profit da kuma maximum irin risk da za ka yi taking. Misali in $10 ne za ka yi risking $1 a kai. Ka tabbatar cewa kuma ka rubuta pre-trade checklist. Me ake nufi da pre-trade checklist? Kafin ka shiga trading, ka rubuta wasu abubuwa da sai ka tabbatar ka same su kafin ka shiga kasuwa. Misali, a number 1 sai ka sa akwai trend. In akwai trend sai ka yi marking good. Akwai volume. In akwai volume sai ka yi marking good. Akwai wajen da za ka sa stop loss sai ka yi marking good. Akwai risk ratio, ma'ana inda za ka yi risking ɗin, inda za ka saka stop loss ɗinka da kuma za ka yi taking profit ɗinka dai a takaice misali kenan. Idan ɗaya daga cikinsu ka ga baka same shi ba, to gaskiya kar ka shiga, kaɗan jira kaɗan saboda ka yi maintaining wannan doka. Abu na biyu shine risk management, yana da muhimmanci sosai. Wannan shine babban kuskure, rashin sarrafa risk. Ba za ka iya nasara idan kana saka kuɗinka duka kuɗinka da suke ciki ba. Misali, ka saka dalanka 50 sai ka samu wani coin kawai ka ɗora mishi $50 na wannan kuskure ne sosai. Abin da ya kamata a $50 ka ɗauki coin ƙwaya ɗaya ka sa mishi $10. Ka yi haƙuri ka jira ka ga me zai yi, kada ka yi gaggawa. Sannan a $10 nan kuma ka sa stop loss ɗinka a $9. Ya zamana $1 ne kawai za ka yi asaran shi, yana sauka $1 ya sayar maka kuɗinka ya koma. Wannan shine abin da ya kamata ka mai da hankali a kai. Sannan sai ka canza tunaninka na get rich quick. Akwai tunanin da suke cewa da ka fara trading yanzu za ka samu kuɗi. Maganar gaskiya ba haka abin yake ba. Manyan trader da suka ƙware, suka yi nisa, suke da capital, su ne suke samun kuɗi, maganar gaskiya. Amma kai da ka fara za ka samu rufin asiri kan wannan tabbas. Amma in ka cire wannan a ranka, ka koya tukunna. Idan ka koya ka ƙware za ka fahimci abin da ake faɗa yanzu. Babu maganan za ka shiga trade ka samu maƙudan kuɗaɗe har ya sa ka yi ta over trading, ka yi ta yi don ka tara riba. Ba a yin haka. Abin da kawai ya kamace ka shine ka yi set realistic goals, abin da dai zai iya tabbatuwa na gaskiya kenan. Misali, kana da dalanka 10 ko dalanka 20 ko 30, ka ce za ka samu $5 misali, ko $4 ma. Duk wannan ba komai ba ne. Idan ka yi sau 2 ko sau 3, ka samu abin da za ka rufa kanka asiri na wannan lokacin kafin wani lokaci a matsayinka na beginner. Sannan ka mai da hankali akan process ɗin, ba wai outcome ɗin ba wai kuɗin ba. Ka koyi trade ɗin tukunna, ka gyara system ɗinka. Domin cewa samun kaɗan ya fi kai asaran kuɗinka da yawa. Abu na 4 shine ka mai da hankali akan routine ɗinka. In dai kana so kasance a cikin 10% da suke samun riba. Routine ɗinka na farko, ma'ana ka tsara abin da za ka yi kullum kafin ka yi trade. Na farko akwai abin da ake cewa pre-market. Pre-market ɗinka ka samu minti 15 ka yi shi. Me za ka yi a pre-market? Ka je ka duba wasu application ƙwaya biyu, CoinMarketCap ko kuma CoinGecko. Ka duba a top 20 a cikin coins ɗin wanne ne suka fi motsi a ciki, kuma wanne ne akwai volume a kansu sosai.
sai ka ɗauki 2 zuwa guda 3 kacal, 2 zuwa guda 3 kacal a cikinsu. Sai ka je ka yi setting chart ɗinka kuma akan kowace exchanger kake. Da me kake amfani? EMA ne kake amfani da shi, RSI ne, Bollinger Band ne, kana duba volume ne, da duk abin da kake amfani da shi ka yi settings ɗin komai. Ka samu abu guda 2 kenan. Abu na 3 shine akwai pre-trade checklist. Kar ka yadda ka yi skipping, ka duba checklist ɗinka da muka yi magana a baya kafin ka shiga. Shin da ka zo yin analysis ɗinka ka saka indicators ɗinka, shin akwai trend? In akwai trend sai ka yi ticking yes. Akwai pullback, kasuwa ta zo za ta koma sama, sai ka sa yes. Akwai volume, sai ka sa yes. Stop loss distance ɗin, is it acceptable? Sai ka saka. Ka duba inda za ka yi taking profit. In dai wa'innan sun bayyana ka samu 3. Na 4 sai ka duba entry ɗinka da kuma order placement. Idan scalping za ka yi sai ka saya a limit order. Sai ka saya a limit order, sannan ka saita stop loss da kuma take profit ɗinka. Na ƙarshe shine post trade. Bayan ka fita a kasuwa kuma yana da kyau ka ƙara rubuta coin ɗin da ka yi shiga kasuwa da shi, wani coin ne, da kuma lokacin nawa ka shiga entry ɗinsa, a ina ka sa stop loss, a ina ka sa take profit, kuma result ɗin me ka samu. Za ka ɗauki darasi a nan in har ka ɗauki trading a matsayin business. To in kana yin wannan, ina faɗa ma a ƙanƙanin lokaci za ka fara samun rufin asirin da ma baka yi tunani ba. Wannan shine abu mafi sauƙi. Da damun ba sa ɗaukan shi a matsayin business ne, sai su ɗauke shi a matsayin wani abu daban. Kar ka manta checklist ɗinka da za ka ƙara duba na rashin na zama mindset ɗinka ya zama mai kyau, ma'ana rashin sawa a ranka za ka samu kuɗi yanzu. Kasancewa trading da za ka yi a rana yana da limit, ba wai za ka yi ta yi ba ne. Za ka yi 1 zuwa 2 zuwa 3 ya ishe ka. Idan Allah ya kiyaye ka samu loss sosai, to a ranan ka bari sai gobe kuma kar ka kuma shiga wani abu. Ka fita ka je ka yi wani abun daban. So a taƙaice wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Idan kuna da tambaya sai ku yi rubuta mana a comment section. Idan a YouTube ka ga wannan bidiyon still za ka rubuta a comment section, kuma a Facebook ka gani za ka iya rubuta mana, kuma za mu amsa muku tambaya insha Allah. Kada ku manta ku yi sharing da 'yan uwa, wani yana can shi ma yana buƙatan irin wannan, zai amfana da shi. Assalamu alaikum.